shiri na gaskiya ta kansa wani rana na biyo matakin nasara na mai abun gyada ya wuce tuna kira nan raina taho zama kuna matakin kauna kizam sirri na kai nake kira mai kishi na san ka ne matakin nasara na rayuwar kice ni ta zame mini garkuwa ta ina kaunar ka in kina kusa na fada miki damuwa ta ina kishi ko a cikin su mata ina daukan ki a yar uwa majin sirri na da ka taba ni sai in ji kamar yayyafin ruwa ai dama da ka kula ni sai in ji kamar tauraruwa dai kiran ki hakan ma da ka ga hula ba ta yi wa ba ko kuwa ni ne shaida ma sannan samanta a zo a saka mata tilluwa kai ne nasara ta na baki amana ta kai ne rikin amana ke ce nan buri na ina da kai zan zauna ni dai san ki na raina ka zo gare ni mu gana ko san mi ban kauna sai ki rike na mana buri nan ganna dakin ka ki sa hakan a cikin ranki kai ne ango ne mai dakin ka ai na riga na kane ki kyawun tafiya sai an zo sauka shi ne ya saban miki sake dan haka ne dai kai ne burin na zo ka rike ni mu je wasa na zamto linzamin ki amma ka cire tota karki bari makiya su ga sirrin ki ƙaunar ka ta taɓa hanta ba zama sarki ko a cikin ranki dole na baka sarauta dan haka murfi sai a gurin langa magalata mu sirri an shi zuwar so na farin ƙauna ban hannun ki na kama kar ka guje mini an ka ji sirri na ana gudu na kama za na ji daɗi ka zamto an gona ai na zamto in garma shi ya saka na faɗa maka kai ne zamina aro ne na yarda soyayya wani ciwon ne ina ta arai ta kama mai rasa jini ya taba maka ruhi ne ni dai ka gama ɗaure maganarsa da daɗin ji a cikin kunne tabbas na ji batun haka na shiga na zabu na kabu na kamu kuma ya ci mutuncin na ni na san nasarar ƙauna faɗuwar wani tashi na ka kasance mai yanke shi na ban nasarar ki cikin ƙauna